jarumi. Alaikum salam. Allah taimaki mono. Alhaji mono. Da Allah taimaka min nan mana wannan kala ɗaya ne zan goge wallahi akwai wani fita ne yanzu nan wallahi. So, okay. To kai sa ma yanzu zan je sallah amma da Allah kai sauri kaji. Kafin na je ne dawo da Allah ka gama kaji ko? Allah taimaki angon aina. Na gode. Aha. Jarumi. Kuna ganin mutum zai wuce? Allah ku mutu da Allah. Ba ku da hankali ne? Kuna ganin mutum zai wuce kuna bol yanzu da ku ta same fa. Muna can jeji muna yaki da yan Boko Haram. Ku kuna nan kuna ba ku da Dash ku bar. Ku bar. Kai. Wow. Ai ko sojojin ma a radu iya abun da da su yi kenan. Kai wallahi yau zan ci uban kowa a garin nan. Yes. Are you mad? Muna can jeji muna fada da Boko Haram. Mun kwace bataliya. Muna can ajeji muna kwana ba abinci muna hadiyan bullet. Kun samu dama har fada ku kai. Ba ku da kai ne. Me hada ku? Wallahi tallahi ne raba su. Raba su kake? Wallahi. Oke kai da rabiya ne. Kama kunnan ka. Tun da kai mai raba su idan lan kwado. Ka wuce ka tafi. Kisko. No. Ba ku da hankali ne. Bai sunanka. Dan hajiya bai sunanka. Dan uwanka har kun samu daman yin fada. Sai shi ne fili wannan kama kunnan ka. Kama zo. Ayana kama kunnan kai ma. Sallan kwado. Sai wait. Boy the center. Watch left right. Ba ku da hankali? Muna can jeji muna yaƙi muna kashe yan Boko Haram mun kwace Zamuwa mun kwace Zamten mun kwace Omidan wutin Mesa kuna haukan banza haukan wafi indiya ka da soke ƙarya ne kun je kuna ta haukan ku wani sorry sa mahaukaci banza mahaukaci banza me ya haɗa ku wato wannan ni ne asalin mai gaskiya wayata na sayar masa tun wancan satin yake mu hawasa da hankali bai akan waya kuke fada yaban kudi na mato shut up akan kudin waya kuke fada akan kudin waya barka kai kama shiru dan iska daga kani ka kana kama da ubanka shege mummuna ka dube ka o ma buso da buruku ina fara duku ku anan ba mai kwatan ku wallahi so aikin soja ba sauki kuna haukan ku a gida ne ka je ka ga da soja yake fada da dan Boko Haram a kashe ka gaji kuna haukan ku a banza abinci haka muke cin bullet mahaukacin banza kuna ta haukan ku ne Aududu? Dan Idi?
dudu a haka kake cin mutuncin mutane wallahi na taho kuma yana ga suna rabiya ne ai rabiya ne wallahi raba su ne rabiya kai dama ba soja ba ne dare ne hankali bari za mu koya masa hankali zai mai sallah kawai ka zo ka karkamin mu ka wala gwadawa nake ina shana yanzu haka ba ni cire mu a dan cire cire min wanda cire wala ban da wala ban da ruwa na da na ran da girman Allah dan cire idan mun je gida dan cire wala ban da wani wanda ruwa na dan Allah kai hakuri dan Allah kada mu sulhu dan mun je gida wallahi zan cire maka kaga wannan ba su da mutunci dan Allah ka riga da mu ka san da haka ka zo ka dauka dan Allah ka san da haka ka dauka ya riga da ya ci zarafin mu dan Allah ka dan Allah ka san irin wannan ne suke bata muku aiki sa daga ga mutane in haya ta ka a irin sojojin gonan nan su zo su ta muku auka daga ganin ka da kai daga ganin ka da kai ka saurare ka da kai bar mana shi kawai zan to ma da wallahi zan to ma da ma kuma wuce mun da shi zan to ma wuce mun da shi